Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka. Ga wanda wannan ne zuwansa na farko idan na mana subscribe sannan idan na mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Insha Allahu yau za mu koya muku wani abu a Telegram, especially wanda suke mining. To insha Allah wannan abu da za mu koya a Telegram gaskiya yana da matuƙar muhimmanci. To duk wanda ya san yana mining ya tsaya ya kalli wannan bidiyon ma nasa ne kawai, shine zai matuƙar amfani ka kuma zai sa ka tattara duk wani abu da kake mining a guri ɗaya ba tare da sai ka je ka binciko ko ka je ka dubo link ka zo ka danna kai waye ba. Kawai kana yin wannan abin da zan yi kawai zai zama nan bangaren chatting ne na Telegram, nan kuma bangaren duk wani abu da kake mining ne. To kai tsaye za mu shiga zuwa Telegram domin mu koya muku wannan abin. Misali za mu shiga Telegram kamar kuke gani gashi nan za mu danna. Za mu ɗan jira shi saboda ya buɗe. To idan ya buɗe daga sama, idan ya buɗe zai kawo ka nan daga sama kuma akwai wasu ƴan layuka guda uku sai mu kilikin. In muka kilikin zai kawo mu nan. So wannan shine Telegram ɗin mu. To idan ya kawo mu nan gurin daga can ƙarshe akwai inda aka rubuta settings sai mu kilikin kamar da kuke gani gashi nan. So idan mun kilikin zai kawo mu nan again. So idan ya kawo mu nan gurin daga nan gurin akwai inda aka saka chat folders. To sai mu kilikin mu danna wannan chat folders ɗin gashi nan. So zai kawo mu nan. Idan ya kawo mu nan gurin abin da za mu yi shine sai mu ce create new folder sai mu clicking kamar da kuke gani gashi nan. So idan muka ce create new folder zai kawo mu nan. Idan ya kawo mu nan gashi nan wannan shafin kenan. So idan ya kawo mu nan sai mu saka add chat sai mu danna haka add chat. Idan muka ce add chat to zai kawo mu nan gurin. Idan ya kawo mu nan gurin daga ƙasa ga wani guri na an sa bots. To sai mu clicking akan wannan bots din kamar da kuke gani gashi nan. In mun yi clicking sai mu danna alamar good da ƙarshen nan gashi nan, alamar good din nan sai mu clicking kamar haka. So idan mun yi clicking zai kawo mu nan again. Idan ya kawo mu nan daga can sama gashi nan an sa save sai mu clicking mu danna save. So shikenan mun yi. To sai mu koma back normal cikin Telegram ɗin mu kenan. To idan muka koma normal cikin Telegram ɗinmu daga can sama ga wani guri an sa board sai mu kilikin mu danna. So duk wani mining da muke yi ko muka register da shi ko muka taɓa register da shi ko kuma muna yin sa to kawai zai zo ya shiga nan gurin ya zauna da kansa ba wai sai mun je mun dinga ɗauko su muna sa su ba. In dai ka bi wannan step ɗin ka yi to duk wani mining da kake yi zai zo direct ya shiga nan gurin. Kun ga gashi nan Abacoin, Hamster, TapSwap da sauransu, Ethereum free mining. To kai ma haka idan ka bi wannan step ɗin kai wannan abun mining ko guda 100 kake yi duka za su zo nan gurin su zauna ne. Kaga ka huta sai ka zo ba sai ka zo ka shiga ba kana ta neme ko kana ta nemo waye tura ma link ka shiga domin ya kawo ka ci gaba da abin da zaka yi. Ba sai ka yaka ba. Kawai kana yin wannan step ɗin duk wani mining zai zo ya kawo maka sunan ya ajiye maka su. Kaga kawai kana zuwa kana shigowa Telegram abin da zaka yi kawai tunda mining zaka yi kawai sai ka tafi bangaren bots kana clicking kawai zai kawo ka sai ka danna ka ci gaba da abin da za ka yi. Kar ku manta ku yi following ɗinmu sannan ku yi liking sannan kuma ku yi subscribing domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.